bari in fara baku wani misali guda ɗaya. Duk ranar na dawo ƙasar nan za mu yi lacca akan Qur'ani, wallahi wannan yasa kaga muke cikin talauci. Idan kuɗi kake so ka yi, akwai ayan kuɗi a nan ko babu? Idan gida kake nema kana gidan haya, akwai ayan a nan. Idan aikin gwamnati kake nema baka samu ba, akwai ayan a nan. Idan ɗaukaka kake nema promotion, akwai ayan a nan. Idan matarka ne take baka wahala, akwai ayan a nan. An gane? Duk wani aya da ka sani da ake magana kaza kaza ba kai tadabburi a Qur'ani bane, akwai shi a cikin nan wajen. Wa yake so yayi kuɗi? Wallahi wa yake so yayi kuɗi? Wallahi kaji na rantse, wa yake so yayi kuɗi? Kana so? Daga yau ka je ka sayi counter. Kaga wannan abu wannan kansa ta zobbe ne, counter ne, ka gan shi? Caja shi ake. Kullum ka karanta astaghfirullah kafa 500. Na rantse da Allah duk abin da yafi karfin ka ya kazo kafi karfin shi. Ba fa ni na faɗa ba. Wallahi ba ni na faɗa ba. Duk wanda yake so ya samu customer sai ya gudu, ya samu arziki yanda ransa yake so, ka zanna ka dinga tasbihin Allahu latiful li ibadihi yarzuqu man yasha. Wallahi zaka yi kudi. Allahu latiful li ibadihi yarzuqu man yasha. Kana gidan haya baka da kudi, baka da gida, ana maka walakanci ko kana gidan gado, ayan na cikin nan wajen wallahi tallahi zaka samu gida a inda ranka yake so ma. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Ɗaukaka kake so ka samu a waje kaga ka samu ɗaukaka da shahara, karka je gidan boka. Zo ka zanna, tafi cikin sura ta 19 suratul maryam, wa rafa'nahu makanan aliyya. Dauki ka dinka tasbihin shi gani. Mun bar Qur'ani. Ba ma tadabburi a Qur'ani. Misalin da kake so na bayar guda daya, ka san wani Malam Usman bai fa ma san cewa wannan Qur'anin sunansa mai shafi ba. Baya tadabburi wannan. Wannan Qur'anin sunansa mai shafi har ka gama shi ba za ka taba ganin aya ta fara a wannan shafin ba ta kare an ci gaba a wannan shafin, ba za ka taba gani ba. In ka samo kana da miliyan 10 zan baka. Wannan Qur'anin sunansa mai shafi ba ka taba tadabburi akan haka ba ma. Sunayen Allah sau nawa suka zo a Qur'anin nan? Manzon Allah sau nawa a kira sunansa da Muhammad a Qur'ani, sau nawa aka kira shi? Sau nawa? Sau 4 ne, ba 3 bane. Kuma duk Qur'ani tsabar girman manzon Allah ka gane da darajarsa a wajen Allah, babu inda Allah ya ce ya Muhammad. In ka samo kana da tiriliyan 100 zan baka wallahi. Tiriliyan 100 zan baka a Qur'ani, ba inda Allah ya ce ya Muhammad. Ba kai tadabburi ba. Kuma a Qur'anin nan ka gane, ka je ka yi tadabburi, za mu zo mu yi lecture akan shi. Akwai harufan da ma ba su da wasali a cikin Qur'anin nan, kuma sai ka karanta su. Qira'atul Qur'ani wa amantu bihi wa saddaqtu bihi. Na kalubalanci mutane, yanda ka iya TikTok tsakaninka da Allah da WhatsApp, ka iya Qur'ani haka?